kare da ya barka baya da tsanani je ka tashi nema kar da ka dauna wane komai mukaddari ne rabon ka za ka samu zafin nema ka haƙuri ka dace yawan sana'a ba shi zai bayar da samuwar ba kaɗan karkare na kai haƙuri da naka zafin nema wayo zafin nema me zafin nema zafin nema karka ga ɗan uwanka yayi kuɗi ka tada hankulanka yadda ya so a ganka Allah shi ke da lamuranka mu zama su da'a da kuma biyayya da ɗaukar nasiha mai kyau a baka zafin nema yo zafin nema baya ba da samu zafin nema da bayar da samu sanadi rabonmu shi zai iso mu kowa da ƙadararsa ni ta waɗannan suka sai ne kama da hauka sun bashin mutane yau ya hana kar da ka dauna wane komai mukaddari ne rabon ka za ka samu zafin nema kai haƙuri ka dace yawan sana'a ba shi zai bayar da samuwar ba kaɗan karkare na kai haƙuri da naka zafin nema wayo zafin nema me zafin nema zafin nema karka ga ɗan uwanka yayi kuɗi ka tada hankulanka yadda ya so a ganka Allah shi ke da lamuranka mu zama su da'a da kuma biyayya da ɗaukar nasiha mai kyau a baka zafin nema yo zafin nema baya ba da samu zafin nema da bayar da samu sanadi rabonmu ke ba ka jin magana ko? Ke Amira ma da kai na daina faɗa. Ke kawai zan dinga kiran ki. Me haɗin ki da wannan gayan? Wai dan Allah ni wallahi ba na son takura, ni ka bar ni nayi rayuwa ta mana. Okay, ke ce gaba da ni ba ne gaba da ke ba ko? Eh? To da kai su yau, ka sheji zan miki. Wallahi duk ranar da na ƙara ji ko na ƙara gani an cikin kullu wannan gayan ko wallahi sai na miki dukan kauka a gidan nan. Duka? Duka eh. Tabdi jan. Wallahi ni babu wanda ya isa ya takura mu. Okay, ba yake da kuma kenan ko? Yar bakin ciki kawai ga wanda muke karba a gurin sa. Duka ne wallahi sai na miki wallahi. Baki saki ce baki kula wannan gayan ba. Yar bakin ciki kawai. Na ƙara ganin kin kula shi. Ba matsala, ni ma ba zan jima ba zan zo kasuwa yanzu. Auto, ake ciki. Da na ganka nan. Ya da ɗan ana ɗan jira na a kasuwa ma ran. Wallahi ni ma ta karuwa ce ta gomu. Wani gaye ne aiki. Ce zan tura gudu kuɗi. Ka san ba ni da akawun nan ba. Ke ce to bara mu same ka tun na san kana da akawun nan ba ka saba bani ba. A dan bani yake din kan an turo sai in je in cire. Ni gaskiya sauri nake idan kasuwa ake ana jira. Kuma kamun da ya amma bari na ba ka incan ɗin ka gane inda ka ba shi idan ya tura sai ka muka ce. Okay, to babu da ba zan gaskiya. To din dai 32 tashi. 32 uku babu damu. Na gode. Za ka fita? Ba damu. Sai ka dawo. Allah ya tsare Allah.
Alo ka ga na je gidan su Omosi amma ga na goshi amma bari mun ciki zan kira ka tun yanzu na tare. Ya ke Omosi na je gidan ce mun banka ma to. Na ina na mun ya ka tuce na an turo mishi. Ya ji zai ci kuma ya zai ta. Kuma so nake na fito. Wake nan abun wake. Ka ba ATM ɗinka? Gaskiya kai ma wani ne. Ya ka dauki ATM ka ba abun wake. Haba Omosi. Muna yara ne. Me wani dan kawo ki ne tun muna ka turo ma zai sini tun muna yara ka san yanzu da lalace kai wannan ya taba kai wannan ka dauki ATM ɗinka har ka bashi abun nan kin ɗinka ka ce wani kuya turo mai haba Omusi ya kake yin wannan abu haba da Allah da abban ma ke zaka bai ATM ɗinka ni yanzu akwai abun da zan bai kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya cire 100 haba da Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shaga musullahi 100 ya cire 100 ya ƙara 150 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hello, salamu alaikum. Awal ma ya jubu. Dan Allah ka ka saurare ni. Duk kananun kwastomomin da na bakin shagon ka su ba da guri za a yi business. Kowa ya matsa daga bakin container to kana ji na? MTN na naira 20,000 za ka sako min, Etisalat na 4,000. Data banza data wofi tun yaushe na gaya ma na daina siyan data. Babban wayar ce ba na riƙewa kuma ba don ban da kuɗin riƙe ta ba. Yauwa abin da nake so kenan a yi. Ba damuwa sai na jiga. Aikin banza aikin wofi. Sharar ma ba iya ba. Na ce sharar ma ba iya ba sai wani ɓata tsakar gida ake ƙara yi aikin banza kuma gida dai ba isa a kore ni ba gidan wana ne gidan ɗan uwana ne yadda na so haka zan juya. To ai dan uwan naka da ya ije ni shi zaka zo ka sama ka faɗa mu. Ka bari in ya dawo sai ka same shi kai mai dalla dalla. Kai biyar Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ji neman masifa ke ta za in gaya miki shi wannan da kike magana tunani kike yi ba zan iya tattaka shi in haukar ruwan cikin sa in juya a cikin girke nan fa gidan dan uwana ne yadda na so haka zan juya in yanda nake so. Daga dai zuwa yin har gidan iyaye na ya gani ya ce yana so. To wallahi in bai cin darajar mijina da aure ba ko wallahi sai na tattaka ka a gidan nan. Kai na fi ka rashin kunya. A hakan? A hakan. To Allah ya fidda A'i daga rogo. Allah ya fidda A'i daga rogo. Kowa ya ci kai ya huta. Kowa ya ci kai ya huta. Kai, wata kasida ake rera a gidan nan ne? Dawowa za ka yi cikin gidan ka ji. Ina nan ina daidai da kai. Mara mutunci, jube shi. Sha wanda bai san. Abban wake ya cuce ni, abban wake ya takaice ni, ya kwashe min 250 a akawun ɗina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi kenan ka zama zuba abba ido kenan. Abban wake zai fi kamanta abokin mu da shi muka primary school. Muka tafi muna aikin kafinta abban wake dai na kafinta. Idan yana cutar mutane. Komai ya ce abban wake, komai ya ce abban wake. Kawai abin da zan yi shi ne kawai mu zama haɗa shi da 'yan sanda kawai mun ne maganin wannan. To abban wake ya yake jin tsoro, 'yan sandan ba tsoron su yake ji ba, sojoji ma ba tsoron su yake ji ba, mafolo ma ba tsoron su yake ji ba, yanzu haka 'yan daba ne nan su suke yi. To shi ne haɗa kullum sai ɗauko mafi yasa magana. Yanzu muka ji wani idan ta yi damu cewa da Allah kenan. In muka mutu ne zamu ga Allah. Muna tare da shi amma shi kenan sai mu ji wani ido. Zuciya ta buga take yi da ƙarfi da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ci uban abban wake. Wallahi Allah ba zan kyale abban wake ba sai na ci uban. Salamu alaikum Bashir Tela. Amin wa alaikum salam. Me yake damun ka haka ka zuba uban tagumi haka? Wallahi gayan nan ne abban wake ya zo ya ranci kuɗin mutane, kuɗi ne ba ma nawa ba. Daga kwana ɗaya yau sati 3 na neme shi na rasa. Subhanallahi. Garin yaya ka ɗauki kuɗi ka bashi haka? Ai ni ban sani ba. Ban san haka halin sa yake ba. Kuma kuɗin ma na ɗan daban nan ne, na dawa ne ma ne.
ya bani in mai ɗinkin kaya na ɗau kuɗin na bashi yanzu gashi dawa ya zo ya ɗaga min hankali Gaskiya. ni na rasa inda zan sa rayuwa gaskiya wallahi kayi ganganci da ka ɗau kuɗi haka ka bashi. rashin sani ne To yanzu ka san me za yi? Akwai inda za a gan shi yanzu. a haba Saboda haka taso mu tafi. dan Allah Tashi mu je. a to shike Bukau. Aye mama, mama ye. Aye mama, lavola, lavola. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sadiq, giya ka sha? Ya aka yi ne tsohuwar munafuka annamimiya. Tsohuwar munafuka na ce miki annamimiya ina ruwanki da abin da na sha. Munafukan banza munafukan wuri. Wallahi tallahi yau din da ya gani ko sai na daddada ki a gidan nan ne wa tanda da naman. Allah sai ne wa tanda da naman gidan ubanki a cikin nan. Don ubana. Wallahi. Ina da kai har ya kai haka? To bari yayin na kai da idan ya dawo wallahi duk abin da kake a gidan nan baya nan sai ya ji shi. Allahu akbar Allah mai girma. Inna lillahi. Kalle yadda ka fita hayyacinka Sadiq me ke damun ka? Ka bi rayuwa a hankali. To Sha dube ka. wallahi tallahi idan kika mutu kika tafi lahira saboda munafuncin ki da algomanci ki wallahi in ban ganki a cikin wuta ba to wallahi garwashi ne dan ne ki. To ta Allah ba taka ba. Wallahi aljanna nan straight. Kai ne ma za ka shiga a kwana. Da aljanna ta Allah ce. A takawa hauna ran Allah a zuciya yake amma kafin yayin na da don kokon da ke nan uba. Tana ina buda. Tana ina. Karamar iska karamar mara kunya. Wallahi da kin tsaya ko? Wallahi da kin ga yanda zan yi da ke wallahi tallahi. Abta da turanci kenan. Abta na rarroƙa miki kanki zai samu wuƙa big knife adda kenan yau ba manta big knife adda big knife babban wuƙa wa adda sai mu mai da ta adda wallahi in na daddada ki kai kan bani kai ta in jefa ta a ciki sai na nemi mai na galan daya na kulibiriyan na soya ta sai yanzu ba a riya amma za ki ci ubanki bari in hayo diga in fasa uwar ɗakin ta baya